Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya to ya daidai masha Allah ina muku fatan alkhairi. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku fara samun kuɗi da wayanku ba tare da kun sa kuɗi ba. Haka ne, ba tare da ka sa kuɗi ba. So a wannan bidiyon insha Allah zan maka bidiyo ne akan yadda za ka samu dala 40 a duk wata. A kowane wata kana da dala 40 insha Allah. So minimum withdraw dala 5 ne. So kaga hakan a duk sati ko kuma a kowane lokaci, ma'ana a kullum za ka iya yin withdraw ka samu dala 5. A kullum za ka samu dala 5. To dai ba tare da cika ku da surutu ba, kai tsaye mu je cikin bidiyon. So zan muku bayani ne akan wannan application din da kuke ganin shi nan. Wannan shine a nan gurin wannan. Da farko za ka yi clicking akan application din kamar haka. So ne yanzu zan yi offloading din idan sauƙi register na in yi sabo domin ku ga yadda ake yin register din shi. Ina muku fatan alkhairi. Ok, na farko yanzu idan ka danna link din da yake a sama zai kama guri kamar haka. So abin da ya kamata kai shine za ka iya yin continue with Google ko kai continue with email. To amma mafi sauƙi gaskiya gwara kai continue with email domin anan zai tambaye ka referral code wanda idan ka sa wannan za su baka welcome bonus na dala 1. So kaga sauran ka dala 4 ya rage maka kai withdraw. To yanzu sai mu yi clicking akan wannan na farkon da kuke gani kamar haka. So bayan kai anan wannan na farkon, anan za ka sa email ɗinka, ka sa passport. A wannan gungurin login ne sai ka danna sign up. A nan gun sai ka sa email ɗinka. A nan gurin ka sa email address ɗinka. A nan gurin ka sa passport. A nan gurin kuma sai ka sa ko a irin 1 2 3 4 ɗin hakan nan dai. So duk dai ka sa a gurin nan, amma dai yana da kyau a ce ka dan sa ka hada da capital letter. So a nan gurin kuma sai ka sa referral code. Barin kwatanta muku yadda ake register din, amma ba lalle ma su bar ni ba. Amma yanzu dai zan jarraba yanzu gani ko za su bar ni. Zan gwada sa wani account din nawa domin da shi na yi register din a wancan account din na gwaji. Domin kun san dole sai an gwada an ga yadda ake yi sannan sai a yi muku bidiyo. So na farko sai ka sa passport kamar yadda nan sai ya sa passport ɗina kamar haka. Wurin sa passport ɗina. To masha Allah a nan gun na riga da na sa passport. So abin da ya rage ni sai in danna nan gurin sai in sa abin da na faɗa muku cewa za ku sa ɗin. Kuma kamar haka ma idan ka sa normal ne. To amma za ka iya sawa za ka iya danna wannan gurin da kuke ganin gurin nan na referral code wanda ya zama dole sai ka sa wannan. Sai ka danna shi kamar haka. Sai ka yi clicking akan nan gurin. Zan ajiye muku referral code bro daban za ku ɗauko shi sai ku saka shi a wannan gurin domin ya zama lalle sai ka sa referral code din nan. Bari in samu ku shi ku gani. To wannan shine referral code. Idan ka sa wannan sai ka danna sign off. Ba lalle ne su bar ni ba in bude. To kun ga wanda suka ce, amma dai bari dan canza mai ta da zai. So bari in gwada in gani. Sai in danna sign off. Hakan ma ba za su bari ba. So dai haka za ka yi kawai idan ka danna wannan gurin. To insha Allah zai bude maka success. Ne yanzu zan yi login na account ɗina wancan. Sai in clicking a gurin nan kamar haka. Bayan na yi, to masha Allah yanzu na riga da na yi login na account ɗina wanda nake amfani da shi. To yanzu abin da ya kamata kai sai ka danna nan gurin da kake gani nan. Sai ka yi clicking akan nan. Suka ce mun go to suggest location. Amma wannan sai na ga dama ne, idan ban ga dama ba zan iya bar shi a haka ma. So amma yana da kyau ka dai kunna shi domin ba wani aiki da ka cikin shi ba. Aikin da za ka yi kawai mafi sauƙi shine ka yi referral ɗin mutane. Idan ka yi wannan sai ka yi haka kamar yadda kuke gani. Dan jira shi bude. Dan jira shi bude. Ok, bayan ka jira ya bude maka ga ayyukan da za ka yi a nan gurin wanda shi bai zama lalle sai ka yi shi ba, amma dai domin ka samu kuɗaɗen da yawa. So nan da kuke gani nan gurin ɓangaren game ne.
gyama-gyamai ne ga sunan af waye diddai ga sunan waye diddai ga sunan dai haka nan, sai wanda kaga dama za ka zaɓa. Dan yi zaɓar wannan, so zai iya kai ni Play Store in yi downloading ɗin wannan abin da suke bayani a kan shi. To kun gani, sai in danna cancel. Zan yi danna next again. So kamar yadda kuke gani nan gurin ayyuka ne kala-kala, sai wanda kaga dama za ka zaɓa nan gurin ga sunan, sai wanda kake ganin za ka iya a cikin sunan ga sunan kala-kala ga sunan. To amma ni da yake yanzu na yi muku bidiyo ne akan yadda ake yi, zan iya yin back ga can cancel a sama zan yi dannawa. So samun kuɗi na biyu shine sai ka dawo nan gurin community da kake gani ana, sai ka danna kan community. Bayan ka danna community, a nan gun za ka ga adadin idan ka gayyaci mutum ɗaya abin da za ka samu. Duk mutum ɗaya idan ka gayyata za ka samu $3. So ka ga a rana idan ka gayyaci mutum 2, a nan ma za ka iya yin withdraw kuma ya fita success. Kun fahimci bayani na? Za ka iya inviting ɗin mutane 3 ko zuwa 4, ko mutum 10 ka yi inviting, sai ka yi lissafin $10 so $3 so 10 nawa ya kama. Kaga nan za ka ga iya adadin abin da ka samu. To sai ka dawo nan gurin profile, nan gurin kuma iya adadin abin da kake da shi na akan wannan project din da dai sauransu na dai ga sunan abin iya abin da kake da shi nan gurin. Ga ina da point 11, so sai in danna dawo nan gurin. So da takaice wannan shine a bidiyon yanda ake register da kuma yanda ake yin aiki. Ba wani aiki za ka yi ba, sai ka ga dama ne dan kana samun kuɗi a nan gurin za ka yi wannan. So sannan sai ka yi dawo nan gurin, wannan na biyu. A nan gurin za su iya ce ma ka yi claiming reward, za ka yi claiming. In ka yi claiming a nan gurin za ka yi sau 2 zuwa sau 3. So dai nan gurin gashi nan suna tafiya. So ga nan gurin ina da $1. Idan wannan abin yana tafiya nan zai zo nan gurin akwai ni $1. So wannan ma gashi nan diddai ga sunan nan wasu suna tafiya. In ka yi inviting din mutum 10 ga adadin abin da za ka ke samu nan mutum 100 ok 1000. So nan ma haka point 1000. So dai ga sunan adadin abin da za ka yi a cikin wannan project din, ba wani aiki za ka yi ba ko a hakan nan idan ka bar shi. Amma da farko idan ka bude zai ce maka danna get wifi domin ka tabbata yana aiki a saman wayanka. Kun gan shi nan, wannan shine a nan gurin. Bari muku kibiya alamun shi guda. Kun ga wannan shine a nan gurin da kuke gani. Sai ka danna shi ka tabbata da cewa wannan gurin yana aiki. Akwai kuma wani project wanda na kawo muku shi mai suna Honey Game. So dai irin wa'annan su ne. To wannan shine ba wani aiki ake ba ciki, kawai idan kai connecting da internet ɗinka, ma'ana network ɗinka, so kawai ka riga da ka gama. Za ka yi danna alamun wifi a nan gurin ka ga hakan nan. So kun ga abu na yanda yake tafiya. Kun gan shi na yana motsi irin da Honey Game, amma gaskiya ya fi Honey Game samun kuɗi. Domin a Honey in ka gayyaci mutum 10 ba abin da za ka samu a wancan. Domin ni na gayyata, ni kaina ma ban samu ba. Abin da na samu bai da yawa gaskiya. So kun ga hakan yana nufin dole sai dai ka yi amfani da irin wa'annan gaskiya wanda duka ɗauka ne. So wannan shine, Allah ya taimaka, Allah ya ubangiji ya taimake mu. Sannan kuma link yana ƙasan description ko kuma comment. Sannan kuma idan ba ka ga link ba, za ka iya zuwa Telegram ka yi searching ɗin Abdul. Yanzu nan za mu iya zuwa kai ɗaya cikin Telegram ku ga account ɗina na Telegram, sai ku yi searching. To masha Allah, a nan idan ka zo gurin searching, za ka iya searching ɗin sunana a yanda kake gani. Sai ka rubuta Abdul. Sai ka dawo sai ka yi ƙasa. Wannan ba suna ba shi bane nan gurin. Ok, kamar dai yadda na faɗa a wancan mamis nan ne maka da samu. So wannan ita ce channel ɗinmu na Telegram. Anan muke sakin wani update idan ya samu. A nan gun akwai wani abubuwan da ake mining, wanda kuma idan ka yi mining, idan ka tara minimum withdrawal za ka je ka cire kayan ka sassas yana fita kuma ba wani abin nan. To ina muku fatan alkhairi, ina muku
ina tallata muku da wani project mai suna Go Live, wanda kuma suna tare da mu sun riga da sun san wannan project ɗin kuma sun yi shi, domin a shi ma ana samun alkhairi sosai. Fatan alkhairi.